عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تدي غاني ليلى. wannan yaran da yake maganar yana son ki kina son shi kuma kuna kauna juna ki rubu da shi ki nemi wani dadi wani abu ne ya faru Leila an yi bincike an tabbatar mana cewa yaron nan mahaifiyarsa a yawan banza ta same shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ma'ana ba shi da uba zan iya yadda kuma zan tsaya miki ki aure kowaye inda nan talauci ne wannan ba wani abu bane amma ba zan iya yadda wanda ba shi da asali ya aure ki Love.
Labarina to ai alajili kuma na ai duk wanda ba excellency ba ai gwamnati shine gaba da kowa ai ai muna to kai da kake neman takara me kai ka zuwa shopping ka tuna fa in dai kana zuwa shopping to kudin ka ba kullun kasa za su dinga yi in dai da su alajili kuma ai dole kudin takara shi zan babu wanda matsala yi masu kudin gaske kenan ko masu kudin kwangila ne ayi kudin gaske sai excellency ayi gwamna shike da kudi ba ji wannan kwana biyu ba a ganin ka wallahi ka san yanayin karatu kwana biyu kuma an zo end of the semester last week maman hada da Hajiya babba har nake ce mata kana ina haba excellency wanda abinka ai ka san inda zaka same ni ka tambaye Hajiya ai sai ka kewayo ka same ni haba lallahi Allah wallahi to ai shikenan ba matsala zan gangaro man ke bi idan na ci gwamnatin nan fa kujerar SA makabartan nan ba wani abu kawai zaka dade ku kada ta liga pasta Me ya faru? Sama yau ina cikin tashin hankali. Alamu ya nuna haka, shi yasa muke so mu ji menene ya tada miki hankali. Ke, ni ban ma taba ganin bakar rana irin ta yau ba. Haba Laila, ana murnan zaguwar ranar haihuwarki, me kai kuma kina shafa masa bakin fenti? Dadi cewa yana rabu da Muhammad. Wai ya sa an musu bincike akan shi, an gano cewa shi shege ne ba shi da uba. What? Ni na sauna duk zancen banza ne saboda duk yadda aka akwai hadin baki tsakanin wanda aka tura yayin binciken da kuma Hajiya saboda dama ba ta sauna da Muhammad wannan ba shakka yana daya daga cikin ayyukanta ne kuma abun haushin ma dadi ya ki ya bar ni na yi magana akan abun me yasa yake saurin daura ma Hajiya wannan laifin bayan baki bincike da kanki ba akan wannan al'amarin ni ma na bar wurin da ninya in ce miki ki rabu da Muhammad rabu da shi okay dama ke ma kina da sani kenan akan abun tintin a'a ban sani ba amma dai abinda na gani da iyuna ko in ce abinda muka gani da idanunmu shi yasa nake so in ce miki ki rabu da Mahmud wani yarinya da ta waka jiya a wurin ita ce ake magana wanda Mahmud ya ce mutum ce kawai ke tsakanin su ta dauka soyayya wallahi a nazarin da nayi kalamun wakar ta soyayya suke da Mahmud ya guje ta tana jin zafin abin sosai a zuciyarta ni dai shawaran da zan baki ki rabu da Mahmud Salma kina ba ni shawarwari ina dauka amma wannan akwai babbanci tsakanin abin da ke kika fahimta da kuma wanda Muhammad ya gaya mu saboda haka sai na gano gaskiyan sannan yanke hukunci wannan gaskiya ne gyara abin cika al'amarin nan kafin a san abin yi haka ne amma wa zaki tambaya abin da zai faɗa miki daban abin da za ta faɗa miki daban duk ba su za a tambaya ba Mima za a tambaya wace ce kuma Mima wata kawata ce a makaranta duk wani labarin in kina neman shi in kika samu Mima to zaki dace. Ta ya za a yi ta san wannan al'amari? Ai Mima ta fi mai da hankali wajen neman labarin akan yadda take mai da shi wajen karatu. Saboda haka ni ina da tabbacin in har muka samu Mima za mu yi dace da dukkanin wani abubuwa kuma za ta warware mana duk lamari. Shine aiki. Wallan ka bani. Ba na gaya ma ba.
Ai ni na gaya ma kwata-kwata kai wallahi baka iya ba. Ni so nake kawai kai ka bani hannun nan ni mu buga da shi. Wallahi. Haka ne mana. Ara masa dan barka. Ka gani? Wannan karen kin saba zuwa hutu gaba dai amma sai muka ji ba mu ji yake ba. Wallahi. Ai na zo karshe ne. Zuwa hutu wahala zai bani. Sai yasa na tsaya na kammala komai. Kuma fa kin san wannan dabara ce. Tunda ku can fa ma ba yajin aiki kuke ba ba kuma san shi ba. Ka san karatu a kasar nan wahala ne. Kai dai kawai Allah ya sa mu dace. Mu dace dai. Ku ga ai ko riga kun dace. Kai. Wallahi kai dai sana'arku kana da matsala. Matsala kuma? Wallahi gaskiya na fada. Ai wannan ba zancen matsala bace. Kin gani fa ni da in ga fa yadda Turai take. Allah sai dai in ganta a TV. Kai Allah ya sa mu dace. Amin in kuma mun dace to mu dafe. Wannan fatan su ake yi guda biyu. A dace kuma a dafe. Da kansa ba zai aje ya gudu fa. Wallahi da kansa zai aje ya gudu. Excuse me. Okay. Hello? Ummi? Na'am, ya kake? Ki ce kin karaso? Ina dai kan hanyar gida. Ce ko gidan ma baki karasa ba? Wallahi ban je ba. Okay. To ina tsarabata? Ce ma aka yi nazo maka da tsaraba ne? Tab, kin isa ma? Duk ciki waye taba ziyarta ki san da kike London in ba ni ba. Kuma fa haka ne, duk da cewa dai ba dan ne ka je kasar ba. To dan wa na je makarantar? To haka ne. Sarkin korafi, kai hakuri ka kwantar da hankalinka. Na taho maka da tsaraba. Yawa, yanzu na ji wato. Am yaushe zaki shigo? Idan na fito sai in biyo ta gida sai in kawo maka. All right, sai kin zo. Ajiye shi ma yanda kai wake bi ranar nan. Wallahi illahi. Ka gani? Samira. Ya ne? Normal ɗin mata. Kun sauka ne? Yes, kin gani gana a hanyar gida. Masha Allah, masha Allah. Kina ina ne? Ina supermarket na ɗan zo sayan kayan miya ne. Okay. To, idan kin gama kawai sai mi waya ko? Okay, to shikenan in na dawo zan zo. Okay, to. Wato fa kai ka so kai sanya fa ga Sumayya ta zama shahararriyar mawaki kai ka kasa zama wace maka ta shahara kawai dan tayi waka daya a to waka guda ɗin ba gashi tayi ba kuma jama'a suna ta yaba da wakar ta ni ma zan shahara bari je Laila ta bani kuɗin a to ka tambayo inda ake gyaran muryar ne wallahi ina ta browsing amma wallahi har yanzu mun gani ba amma abin da nake tunani gaskiya zan je office din Alhaji ta je in samu gayan ne sake mun bayani sosai gaskiya radiya fi kasafa bikin ne yana ta matsowa ya kamata mu zauna mu ji arrangement din da za a yi ko a wannan abu ne mai sauki ai zama ya kamata mu ka je ka rada dare sai mu zauna to shikenan ina labarin jin dawo din okay to ba da hello wallahi ban da tabbas dan ni ma gaskiya ban sani ba amma dai zan tambaya insha Allah a gaya mu okay ta shikenan ba da Dan Allah kawata nawa ake kama madaidaicin Hall Aminat. Ni bana harkan events ban sani ba. Me zaki Aminat? Za mu hada dan wani karamin fati ne tare da abokanai na da muka gama makaranta a kasar waje tare. To me zai na kowa ya buga kowa waya ba shikenan ba? An gaya miki ni ina da number kowa ne. Wanda baka da number shi ai baka da kusanci da shi. In ma kun hadu me za ku tattauna? To ai kusancin ake so a hada da mu. Saboda me? Saboda mu taya junanmu murna. Za dai ku samar da iyayi. To naji iyayin za a samar ina ruwanki.
Ah, me yayi zafi, aje ayi. Nan ba inda zani dan bazan jura wannan fadan Hajiya babba ba to ce mi ta kai fada za ta fiki me kika yi mata da kawai zuwon ki za ta fa hauki da fada to ban san halinta bane akan karamin kuskure fa tana iya hawan mutun da fada ki je kawai in jira ki a mota kinga babu abin da kika mata ba za ta hauki da fada ba dan Allah ki zo mu ci in ta mun zan rama akan ki kai wayannan miliyan 2 da rabi suke eh hada da ni table din a dan kyau fa sun yi kyau to ba ku min zaki sasa dai falan ai shikenan assalamu alaikum alaikum assalam yawa to abinda za a yi ki bari sai next week sai ki zo sai ki darje a cikin su to shikenan nagode bye bye Ajay ina wuni Hajiya san da zuwa congratulations an gama karatu lafiya an da lafiya amma da fatan bakin so ki zauna ne ki rashe kamar wannan shashashar ba ai kaji ni wallahi shi yasa bana son zuwa gidanki Allah raka taki gona sha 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 maran mutunci kina yawo a gari a banza mace na da daraja ne idan ba a gidan mijinta ba Ummi kada ki biye ta tata tunda kin gama karatun kin da garin nan ki daure ki aure yafi miki mutunci Hajiya zan yi mana idan har na samu miji kullun da abin da kuke fakewa kenan da ke da lukuma shi bai samu mata ba ke baki samu miji ba Hajiya ba fakewa miki ba uzuri ne mai karfi. To ku aure junanku mana. Bai fi muku ba? Hajiya za mu samu. Me kike nufi da a'a? Ba kya san sani? Hajiya ina san shi mana, amma to shi yana so na ne? Me zai hana ya so ki? Waye ma zai ki kamar ki? Hajiya ke. Za ki ga Hajiya ummi. Hajiya ga tsaro barki da tafi miki da ita. To, da aiki ja ga iya. Masha Allah. To nagode madalla. Ina fata kin kawo lukman shi ma. Yana mota daman daga nan mai gidansu zan wuce in je in kai mai nashi. Munafaka kenan. Duk lissafin ki akwai lukman a ciki, amma kina wani noke-noke. Au dariya ma kike mu. To ai ke din ce da abin dariya. Tsaba hasashen hasashen ki har kika hasuwa so kan ki fada. Ai wallahi bazan ƙara zuwa gidanta ba. Saboda tana faɗa miki gaskiya? A kawai dai bana son katsalin da a cikin rayuwata. To shikenan. Yanzu da bari idan na mun je gidan su kuma mai ka dawo sai in je in sauke ki ko? A wallahi bazan je ba, aje ni a gida, dama fita zan yi zan dauki mota ta in yi fita ta. To shikenan, barin aje ki. Wanda ma dan Allah duk magana gyara mure nan ƙarya ne da can banza ne. Kana da fa matsala, me abin kuma dariya kuma? Wallahi abin dariya yayi bani. Ka ga yadda ka wanta da jijin wuya kai sai ka zama shahararren mawaki kana ta neman kuɗin gyaran murya saboda haka fa ka bulela ka yada samayya to yanzu ya zai burin naka ya cika gaskiya kana da matsala wallahi ta yaya kake fifita samayya saboda kawai kana soyayya da kawanta wallahi ko daya bana fifita samayya akan ka ina fifita gaskiya ne akan ƙarya ka ga yadda kai wani kicin kicin kai sai ka zama shahararren mawaki yanzu gashi daga ƙarshe ka gane cewa na mazan can banza ne ya za'ai ka zama shahararren mawakin nan
wallahi haka ne saboda abinda Aliji ta ga mun kenan ya ce ba dole ba sai murya ka tana da dadi zaka zama shahararren mawaki tunda ya ce zai iya lissafa mun shahararren mawakan Hausa wanda suka yi nasara kuma murya su babu dadi dama ya danganta kai da yadda ka fahimci dadin murya abinda fa ake so ga mawaki kawai ya fahimtar da masu sauri me yake so ya fahimtar a cikin waka ya fada kai fadakar da su to kai in ma ba kai wakan ma ba sauri za'i ba to yanzu ka dauka ma kai wakar wani irin sako zaka isar to kai da aka baka ma amana kace ka ga mu sakon da zaka isar aji wallahi Umar ba kai mun kama da aboki wallahi ni ba kai mun kama da mawaki kazo an zo ba sai mu tattauna su ne an sha turai ga kina sai wani haske kike kare yi assalamu alaikum amma alaikum ina tsara ba ka ji min yaro kai ko gaisa amma ba za ku yi ba mun gaisa a waya fa aw haba to shikenan saboda mun gaisa a waya shine yanzu ba za ka ƙara gaida ni ba an ƙara gaishe ni da kiwaye gaba kike ziyarin to shikenan ga tsara ba yauwa ga kin yi belin kanki an gode Allah saka da alheri Amin. Sumayya. Yanzu kin ga batun Mahmud ya kare. Ina ta jira ina sauraron inji kin shigo da maganar lukuma, amma har yanzu ban ga kin yi yunkurin hakan ba. Me kike jira? Jira nake Mahmud ya sanyi a raina. Domin gudun kada na ba wa lukuman gurbatacciyar soyayya. Amma yanzu yayi tunda har na iya marida masa martani a cikin jama'a ina tunanin zan yi hakan kuma kin ga kakashi ta zaba gaskiya kin yi tunani kuma idan haka ne ya kamata a ce mu samu lokaci domin mu kira shi lukuman mai masa wannan kyakkyawan albishir din da kuma zan baki shawara babu lokacin da yafi wannan ba waya nake so in fada masa ba ta waka nake so in fada masa ina ji ya kamata in rira masa wata sanyayyar waka da zan bayyana masa yanzu soyayyata ta koma gare shi kuma ta wannan hanyar ne zan bayyana masa na fara waka babu shakka gaskiya kin yi tunani hakan yana da kyau to amma me zaki ce a waka wajen Ibrahim Ibrahim zanje in fada masa abubuwan da nake so ya rubuta mu idan ko yaushe ana rubuta miki waka ke yaushe zaki koyi rubutawa kanki to ayin kin lura wancan karan ma ya min lecture akan yanayin yadda zan rika bi ina rubuta to kuma a hankali ni ma zan koya sannan kuma ya ce mutun yakan iya zama mawaki marubuci daban amma ni so nake in hada duka biyu haka ne to shikenan yaushe zamu je bebe labari na labari na hello ga mu a kofar gidan okay ta ta ce mu shiga assalamu alaikum wa alaikum assalam ha lalle yau gidan namu yayi albarka irin wannan manyan maziyarta haka kin ga ka fice ci mana mutunci Wai sai ci mutuncin babbar yarinya kamar ki kar ku jawo mun magana. Bismillah ku zauna. Shin kai na yana ga ya mun cewa akwai abin da yake tafe da ku ba ziyara bace ba kawai. Eh to kanki ya ga ya miki gaskiya akwai abin da yake tafe da mu gaskiya. Labari kuka zo nema ko? Kwarai kuwa. Ni na sani. Ina so in ga an zo waje na neman labari domin na san ni ma zan ji wani. Wani labari kuke so? Na san kin san yarinyar nan Sumayya wacce suke tare da Mahmud ko? Ki dauka na san kowa a makarantar nan duk da yake ba haka bane ba. Me kuke so ku sani game da Sumayya? Wato shi Mahmud din suna soyayya da Laila. Yanzu. Wannan ai tsohon labari ne. Ka haɗe da sanin shi. Okay. Alamu ya nuna ita Sumayya sun yi soyayya da Mahmud. Amma Mahmud ya nuna mana babu komai tsakanin su sai mutunci. Ko kin san wani abu dangane da wannan? Na san komai fiye da yanda kike tsammanin na sani.
To alhamdulillah. Dan Allah gaya mana. Mahmud da Sumayya soyayya suke yi kafin ki shigo cikin lamarin ki warga tsakumai. Wai dan Allah da gaske kike. Me zai sa miki ƙarya? Ba na bada labari idan ba a tambaye ni ba. Idan kuma an tambaye ni ga baki ɗaya nake bada shi. Koda ku ina da tabbacin cewa ba zai yi wa mai sauraro dadi ba. Sumayya ba ta taba son wani namiji a duniya ba kamar Mahmud. Ina ji kuma a raina babu wata mace da za ta so Mahmud kamar yanda Sumayya ta so shi. Haka zalika kuma har da ke. Babu kuma wani namiji da zai samu soyayya Sumayya kamar yanda Mahmud ya samu. Amma yana haduwa da ke da kika fara sangarta shi da kuɗi gaba ɗaya kawai sai ta tara yi watsi da lamarinta. Wannan lamarin ya gigita Sumayya mutuka dan mu kanmu ma sai da muka yi tunanin za ta iya rasa hankalinta. Ni kaina a labarin da nake samu ban taba samun labarin da yafi wannan takaici ba. Ko da yake ban damu ba domin ni damuwar wani ba ta iya zama damuwa na. Amma ba sai dai na suke ne wa Mahmud saboda dalili guda ɗaya. Me wannan dalilin? Sumayya ta yi watsi da ƴaƴan manya-manyan masu kuɗi don kawai ta kasance tare da Mahmud. Ɗaya ma kuma mahaifinsa ya fi naki kuɗi nesa ba kusa ba. An waye? Alhaji Bukar mai nasara. Ya so Sumayya kamar rai. Sannan Mahmud ya sa ta kore shi. Sannan da akwai Furasdo ba sai na gaya muku ba kun san kowaye. Ya so Sumayya mutuƙa. Amma saboda Mahmud ya sa ta ƙishi. Ta yi gwagwarmaya kwata kanta daga gare shi. A yayin ke kuma da Mahmud yake kokarin komawa gare ki. Kai. Ba na tsammanin za a iya samun wani saurayi mai butulci da ya kai kamar Mahmud. Yanzu wani shawara za ki iya bani? Kamar ki nemi shawara a wajena, kin mallaki hankalin kanki, a yanzu haka kina jami'a? Kuma kin ji labarin Mahmud kamar haka? Ai, na ga ko shugaban ƙasa ana ba shi shawara. Saboda ƙasa ta fi Mahmud girma. Shi ma kuma da a ce mutum ɗaya yake mulka, da ba wata shawara da zai nema. Ni dai abu ɗaya zan gaya miki. Ke kina da komai. Sumayya kuma ba ta da komai sai Mahmud ɗin nan. A yanda kuma na san ki, kina iya ba wa mutum abin da yake naki, balantana kuma wanda ba naki ba, kin ga za ki iya mayar mata da kayanta kenan. Yanzu Mima, yadda kike ba mu labarin nan, kina ganin Sumayya za ta karɓi Mahmud in Laila ta mayar mata? Ba na ce haka ba, kin san ita soyayya za ta iya karɓar shi, kuma ba zan iya cewa ba za ta iya karɓa ba. Mahmud ruɓaɓɓe ne, me yasa kuma Laila za ta aje ruɓaɓɓen abu? Kuma gaskiya ne. Amma dai ku ne mashawartarta. Ku je ku ba ta shawara. Ni dai ga shawara ta. Kamar yadda kika faɗa ɗazu, ba na buƙatar shawara. Na gode ƙwarai da gaske. To yanzu ni wani labari zan ji kenan daga gare ku nawa mai daɗi? Za ki so sanin labarin asalin Mahmud? Haka wanda ya aikata wannan butulcin Lenik ma wata hanya zai iya aikata ni ya biyo miki ta wata hanya daban ba wai sai har ya barki ya ji ya nemi wata ba saboda haka kafin zuwan wannan lokacin ya zama lallai ki rabu da shi ke ai na ma bar shi an gama wallahi tallahi yanzu ne na tabbatar da na ji wannan labari na tabbatar da cewa ba dan sunna bane
barka da ba. Yau barka da. Yau. Wasu ƴan mata ne suka zo suka bada sako suka ce a baka. ƴan mata kuma? ƴan mata ne. Okay, nagode. Ke da lukuma to umarce ni in tambaye ki ko hakan zai yi to amma mama banda abin Hajiya babba haka ake hada aure ai ya kamata a fara tambaye shi aje yana so na ko baya so to an ce miki haka kai za a dauka a baki shi ko auren dole za a miki ko kuma da ka ba tunani tana so da ta tabbatar cewa hakan zai faru baki da wani tsari a kasa Mama gaskiya ina son Lukuma. Kuma zan so a ce Lukuma ne ya aure ni ya zama mijina. Amma sai dai bana son a ce magana ta taso daga wani guri daban ba a tsakanina da shi ba. Amma da za a ce za ta dan ba mu lokaci tunda yanzu gashi na dawo. Zamu fi fahimtar juna. Idan har akwai wani abu a ran shi kamar haka zai fito. Shi yana zan ga ya mata. Zan yi kokarin in ga hakan ta fahimta. Wani irin mutum ne zaka ci amanar mata biyu a lokaci guda? Cin amana kuma? Ka mun ƙarya kafin mu fara soyayya. Ka ce mun baka tare da kowace mace. Ba ƙarya ne miki ba, wallahi gaskiya na faɗa miki. Ƙarya ne Mahmud, na samu cikakken bayanin soyayyarka da Sumayya. Da yanda ka rabar ita ka dawo garin saboda ina baka wasu kuɗaɗe. Wai faɗa miki wannan maganar? Ina son ki ne saboda ke mun ba don kuɗin da kike bani ba. Ƙarya ne Mahmud, kai mace amana ne. Ka guji yarinya ta guji samari da yawa masu kuɗi saboda kai duk da kai ba komai kake da shi ba. Ni ma haka wata rana kenan zaka tafi karɓa da ni. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. Ba mamaki, ita ma Sumayya kake gaya mata a baya. So ku ka taɓa ko baka taɓa ba, na rabu da kai saboda kai mutum ne butulu. Wai ya faɗa miki wannan maganar? Duk wanda ya faɗa miki yana son ya raba mu ne. Laila, bai kamata ki mun haka ba. A lokacin da na watsar da komai na rike ki. Look, na rabu da kai ne saboda manyan dalilai guda biyu. Abu na farko babban matsala ne a gare ni, na biyu kuma matsala ne a gare ka. Wanne ne? Mahaifina ya ce na rabu da kai saboda ba zai taɓa yarda na aure ka ba.
amma kuma lalle da bakin kike fada cewa mahaifinki ya amince. Eh ya amince ne saboda talautinka yanzu kuma ba magana talautinka ake ba maganan asalinka ake. Asali na kuma? Kware kuwa ya sa mishi bincike akan ka. An tabbatar mishi da cewa kuma da mahaifiyarka ba zan ce ta taba karuwanci ba duk da shi haka aka gaya mishi. Ma dai an gaya mishi ta taba yawo kai ba ma da aure aka haife ka ba. Ba da aure aka haife ni ba. Look Leila. Idan zaki rabu da ni ki rabu da ni amma ba sai kin fara jefa min kalmomin cin mutunci ba. Cin mutunci? Ni ba na cin mutuncin mutane kai ka sani. Ina ga maka ne abin da bincike ya tabbatar. So idan ka sani ka sani idan baka sani ba kuma ka koma gida. Ka je ka tabbatar wa kanka. Me yasa zaki mun haka Leila? Muhammad kaka mun korafi. Ba gara ni ba na rabu da kai saboda manyan dalilai. Kai da ka tashi rabuwa da Sumayya ka ga mata wani dalili ne guda daya. Ku tashi mu tafi da Allah. Excuse me. So shi dan Allah ba dan abin da yake ba labari na idan kunjiya kuka dole ayi in anjiya sannan ina gaza a tausaya ma wani sirri ake boye wani sirri babu wani sirri sirrin da yanzu kuna faɗa da mama na wanda aka bayyana mai zai saki kowace mace ya kama ni mai zai hana a bayyana mai ko ya rage irin tsangumar da yake min ya gane ba laifi na bane ko kuka haɗa babu wani abu makamancin haka baki ji daidai ba babu wani sirri je ka abinka mama ke zan ci mutuncin ki zan ci mutuncin ki ke kina son ki mallaki namijin har sai kin hada da ƙarya sakaryan banza sakaryan wofi wanda take bada mata mara mutunci je ka abinka ba ku Aliyu ina mama tata bungwa ina taje bungwa hello mama ina son garinki ne akwai matsala okay sai kin dawo mai yake tunda nake karbar sako a rayuwata in taba karbar sako kan wannan nake ba musamman ma ta sigar da yazo shin kin fara waka ne ko ku kin yi ne dan ki isa mun da wannan sako na fara waka kuma ta wannan hanyar ne zan fada maka maganganun da ma da nayi niyan fada maka sannan sakonni biyu ne a cikin sidin nan gaskiya muryarki tana da dadi a waka haka ma sarkin waka Naziri yace wannan dalilin ma yasa ya bani dama shi kuma ina ji kina waka wata rana ne a makaranta muna zaune ni da kawayena na fara rera wata waka to a daidai wannan lokacin suka taho shi da Ruqayya za ta raka shi wani office ka ji tarihin yadda na fara waka gaskiya na ji dadi sosai amma insha Allah zaki shahara a wannan duk da ba dadiwa zaki kina yi indai gidanka zanu ko yanzu ma shirye nake dan bari ba zaki bar ta yanzu amma tabbas ba zaki dade kina yi ba I'm already na ga mahaifiyata cewa na samu mata aure nan da nan ha ba Sumayya
kuma kin san ba nan da nan bane soyayya ke a zuciyata ta dade Allah ne zan kai gaci ai wani baya auren matar wani ko kuma an ce matar mutun kabarin sa gaskiya ne Allah ya sa mu dace amin amin already na riga na ga mama kamar yadda na ga miki zaki je ki gashe ta so sai ki sa lokaci a kai dai ka saka tun yanzu zan fara karban umarni daga wajen ka kake gaci to bari ni je in dawo sai in baki tafi cikin wannan magana da kika faɗa ki gaida umma ka ce dai in gaida sarkar ka ko to shi ke mai sauri lafiya wai me ce ce matsalan duk ka firgita ni magana zamu yi da kai amma ba ta waje bace labari na me ke faruwa ne ina son tambaye ki amma na so a ce wannan tambayar da zan miki a cikin mafarki zan yi ta saboda ina jin tsoron wannan tambaye fede da watakila zaki ji tsoron bani amsa amma ina roƙon ki da ki ji tsoron Allah ki faɗa min gaskiya an ce ba dan halal bane ni ba da aure aka haife ni ba me gaskiya wannan magana idan gaskiya ne ki faɗa min kada ba ki ji tsoron Allah a wancan lokacin ba yanzu ma ki kasa jin tsoron sa dan Allah me gaskiya wannan magana ka gaya min wani ne gaya min wannan ba shine abu mai muhimmanci ba abu mai muhimmanci shine ki faɗa min gaskiya ka gaya mu wa ya gaya maka lalle ce ta faɗa mu mahaifinta ya sa a yi bincike a kaina kuma sakamakon binciken da aka samu shine ba da aure aka haife ni ba ki faɗa min gaskiya wannan shine dalilin da yasa nace ka aure Murja wannan shine dalilin da yasa nace bana son kai aure a waje saboda gudun bincike a cikin aure gaskiya ne kenan abinda aka faɗa gaskiya ne na haife ka ne a wannan lokacin da bana jin magana dalilai wai nai da haju Labarina